Yawa assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh. Yanzu misali idan solar ka ta bude haka, idan na turo kamar misali signal, to kamar haka zan tura shi a group, za ku ganshi kamar haka. Yanzu misali idan na turo da wannan photon, wannan shine contract address gashi nan, za ka yi kwatin shi, za ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa nan waɗannan abubuwan guda uku sai ka ce copy. Idan kai copy da za ka dawo nan cikin Phantom wallet. Allah sa an fahimce ni. Nan da aka ce swapping, idan nan ka taba, idan ma nan ka taba, duka yayi, duka guda ne. Tunda ni yanzu misali gashi ina da kusan Solana na $4,000, to ni already na riga da na gama trading ɗin coin din. Na yi trading da shi ɗazu da safe. To zai bude maka haka. Yanzu idan kun lura nan ga USDC nan ga Solana nan. To ana son Solana kai koma daga sama. Idan ya koma daga sama nan wurin da aka ce USDC gashi nan, za ka taɓa wurin. Idan ka taɓa wancan contract address da ka ɗauko, idan ya buɗe maka haka, nan da aka ce search, za ka taɓa search din sai ka dahi kamar haka, sai ka paste na wannan contract address da ka ɗauko. Kana yi sai ka taɓa OK nan misali. Idan ka taɓa kun ga yanzu misali ai ga coin ɗin nan ya zo. To idan ya zo sai ka clicking akan ɗin coin ɗin kamar haka. Idan ka gama clicking ɗin shi gashi nan zai hayo nan. Shi wannan coin din. To yanzu misali gashi nan ina da adadin Solana, nan zaka zo ka taba adadin Solana da kake so, na adadin ko dala nawa kake da bukata shi wannan coins din, ko kuma na adadin Solana da kake so ka saya, sai ka yi swapping misali. Yanzu misali bari in taba in ce 0.001 na Solana. Bari ku ga adadin coins din da za su bani yanzu misali. Gashi kun ga adadin abin da za su bani kenan na 0.1 dala kenan, bai ma kai dala ba. Allah sa an fahimce ni. Na 0.1 dala bai kai dala ba. To idan ya yi maka sai ka misali ne nake yi nan, ba wai sayan na za ka yi ba. Za ka isa dala 3, 4, 5, 10 ka sai coin idan aka tura signal, sai ka taba OK haka. Idan ka taba OK, nan wurin nan za ku dan jira ya gama review order. Da ka taba review order to zai nuna maka, kana taba review order din zai maka automatic swap da kanshi wannan coins din. Da zaran ya maka swapping za ka dawo nan, sai ka jira, sai ka dan ringa yi kana shiga cikin account din naka na Solana don ka duba ga shin an samu wani ƙarin abu ko ba a samu ba. Idan an kaga an dan samu riba, an dan lunka maka ko kuma lunki biyu, wannan is depend ga yadda kaga da kai search na abin nan naka, coins naka da kake so ka saya is depend. Idan kaga ka dan samu wata riba, shikenan zaka koma exactly yadda kaga na swapping. Abu guda ɗaya zaka canza idan ka taba wajen swapping din wannan coin din da zaka swapping. Yanzu misali tun daga shi ainan sai ka taba, sai shi coin din ya koma sama, Solana ya koma ƙasa. Da kai review order automatic da kanshi zaka ga ya swapping ya dawo normal insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a insha Allah. Anan muka kawo ƙarshen lecture tamu ta DEX trading. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a. Naku Abubakar Designer.